Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yau Juma'a 9 ga watan Safar Hijira 1440. Daidai da 19 ga watan Oktoba miladiya 2018. Zamu ci gaba da sauraron fassarar diwanin Maulana Musa Ibrahim Faidati, Sheikh Ibrahim Yes radiyallahu ta'ala. A gidan shehinmu Sheikh Ibrahim Mansur Imam Kaduna. Zamu miƙa abun magana ga Alhaji Aminu Muhammad zai bude mana mazauninmu mai albarka da addu'a a karamakan Allah. Bismillah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبقنا سمعك بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره وبجلاله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله من أتكين إذن أوسق القرى زامتاشي حرف الزائي زأنت إلى واد الحبيب المبحج معلم هارونا زي جامن كراتن ديواني معلم محمد بشير يوسف زي جامن بكين ديواني شيء مو شيخ إبراهيم منصور إمام زي منا فسرة أكرمكم الله. بسم الله. لا إله إلا الله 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 لا أنت إلا وجه الحبيب المبهدي محمد المحب ما سلامه بعيد
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الفاتح لما خفي من معاني الألفاظ، والشكر له على ما من به علينا من مصاحبة الأيقاظ، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القائل لا داءت مولاه بما وآمن اللين والإقلاظ، وعلى آله وأصحابه وأتباعه الذين أتلوا بالإلم تعلما وتعليما حتى قصر فيهم العلماء والحفاظ. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. زامت شكوات سناء أرمو وانت متبقوني واتكنت itace soyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Na'am. Bismillahirrahmanirrahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Arfin zai shehu radiyallahu ta'ala anhu wa radahu annabi ani. Yace arfin zai a kira'an warshu. Arfin jini a kira'an hafsu. Za an ce na maraita ila wadil habibi zuwa ga dajin nan na masoyi al-muba haji wanda yake abin kawatawa da itatuwa masu ban sha'awa muhammadi kamar an tambaye shi wane ne masoyin yace abin yabo sama da al-mahi dalali ne shafi fata da zalunci al-musarraji ne haskaka tuffai annabin da yake haskaka tuffai sallallahu alaihi wa sallam duhun jahilci duhun talauci duhun kaskanci duhun hijabi duhun kafirci duhun munafinci duhun mabuzanci ko wani irin duhu manzala na haskaka shi sallallahu alaihi wa sallam na'am ahbabu kalbi wato masoyan zuciyata bikazimatin suna zaune ne a wani wuri da ake kiransa kazima wasaliha wani wuri ne kusa da madina na'am wasaliha da kuma duwatsinta wato dutsenta mai suna sal'u wani dutse ne mai santsi wawadin naka da kuma dajin nan mai yawan rairayi da ke cikin madina majinal karimi kaji mazaunin annabi mai girma al-mutawaji abin daurawa kandi irin na sarautar annabta na shugabancin annabta sallallahu alaihi wa sallam fa halli wai shi in tambaye ku ko zan samu daman munin man in samu daman sauka bitilka a wadancananka wato wurare da aka ambata ko zan samu daman sauka a wadancanin ka wuraren da aka ambata kazima sal'u wadin naka eh da wadin habibin mubahiji ko mubahaji ina tambayar ku ko zan iya samun daman sauka a wadannan wurare
Walau tabi kai ina ma dai ni din nan uwa fi ka ina ma a ce uwa bi ka in zo maka har gida ya rasulullah ya man nahjuhu ya wanda tabarkin sa addahara matukar zamani manhaji kaji tabarki ne kake bare da ci wato tabarki ne ke uwa fil ladhi shi kadai shine tabarki har abada nahjuhu hanyar sa na haji ita ce hanyar ta wa fil ladhi in jewa annabi wanda yake laulahu wato da ba dan shi ba ma farra shariqun shariqun duk wani hakke ne kullowa tauraro ne ko wata kurana ma zarra da bai bayyana ba da ba dan shi ba sallallahu alaihi wasallam walau lahu da ba dan annabi ba nurun shamsi kaga hasken rana lam yataballaji wallahi da bi haskaka ba nabiyun annabi ne ha da itaru mukarrab ma lam yanalhu mukarrab wato annabin da ya taru abin da duk wani makusanci a fadan Allah bai samu ba ko mala'ika ko manzo ko annabi ko gausi ko kudubi ko fardi ko jami'i ko siddiqi ko wali ko alibi ko mu'mini ko wal muslimi wato babu wani mukarrabi wanda ya samu abinda annabi ya taro sallallahu alaihi wasallam wala ina fada da kansa ba ma waqtun ma Allah la yasbuni malakum mukarramun wala nabiyyun mursalun ina da wani lokaci da nake ganawa da Allah ba wani mala'ika duk kusancin sa ko wani annabi ko wani manzo ko wani annabi da manzancin sa wanda ya isa ya zo kusa da ni a wannan lokaci sallallahu alaihi wasallam daga ni sai Allah ku wala fi buyutil hayy wala fi buyutil hayy ballantana a gidaje irin na kabilu bil mutawalliji wato babu wani abun haihuwa wanda ya kai ya samu irin wannan daraja babu a cikin dukkan kabilu babu wani gida da aka iya samar da mutum irin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam alayhi salatu lillahi salatin Allah ya tabbata a gare shi kuma salamu sannan amincin sa da albarkacin wannan salati aishu rayu da hari matakar zamani na da zairi mazaiji ba tare da wani kuntata ba ko firgici ko razari alayhi salatu lillahi Allah ya tabbata a gare shi kuma salamu sannan amincin sa fa inni cewa ni asiru hubbi ribataccen soyayya ne mun tagannuji ba tare da wani wahala ko kaskanci ba alayhi salatu lillahi salatin Allah ya tabbata a gare shi kuma salamu sannan amincin sa salata wannan salati tamtunar saji ba ya saka ta ala dulil madar ta tsawon zamani wato gabaɗe salati ma ba wanda yake yin salati Allah ne yake sai kuma wanda suka zama ahlul tajalli akwai wasu mutane da ake kiransu ahlul tajalli akwai ahlul tajalli akwai ahlul tajalliyat to wanda bai kai wannan wurin ba ba zai yi salati ba kullun sai ne ya ce Allah kai wanda kuma ya kai ya yi din ba zai iya cewa wani ga ya take yi ba dan babu kafiya babu yadda zai alayhi salatu lillahi har mutum ya kai ya yi salati to sai ya zama nafsin sa ta gaida nafsin annabi sallallahu alaihi wasallam kalbin sa ta durkusa wa kalbin annabi akalin sa ya durkusawa akalin annabi sallallahu alaihi wasallam ruhin sa ya gai da ruhin annabi sallallahu alaihi wasallam asirin sa ya lashi a cikin asirin annabi sallallahu alaihi wasallam to sai yayi salati alayhi salatu lillahi salatin Allah ya tabbata a gare shi kuma salamuhu sannan amincin sa ala zalika al-fakhmi wannan salati ya tabbata a bisa wannan annabi mai girma al-muhibi mai kwarjini
المباهجي أبن قاية تروى عليه صلاة الله صلاة الله يتبتع قريشي ثم سلامه سلام من شنسا على ذلك ونن صلاة يتبتع أبسا ونن الأدنى في سواء كران هنشي الأزج في يوان غاشن كرا وأبلجي ومي الورباكي عليه صلاة الله يتبتع قريشي مع الأهل الكرام تعرض ريالا جدا سماة جرما وسهده دسابا سماة جرما ومن سلكو تقومون أن دسوك شقا أحسن منهجي مبي كاون تبركي بالدين أشكم ونن الدين لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله قرني دعاني للقريش ورابيه وطيبة خير الخلق موت الصوابي لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سلام على ديري علي ورومة فمن بكاس من بداعات صادقي لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سلام على ترقى لأين وقد صمر على الحور وشوقي بسرع مرابي كل بعدي لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سلام على روض البقيع فإنني يودي سلامي كل آت وبالي لأعظم دانيه لا إله إلا الله
إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله ثم سلامه ويصيب قلب الأرض في غير صادق لا إله إلا الله محمد رسول تغتسل الأعداء من كل صائد لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه الصلاة والسلام ثم سلامه وأقصاك سلم أنواع Shehu radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu annabi amin yace harful gaini a kira'an warshu kuma harful gaini a kira'an hafsu gharani yace bigina da'ani wato soyayya da take sa kuka da hawaye da'ani gharamu duk girman kan ka shiga gharamu sai kai kuka warai kuwa shehu shi yayi kuka ma yace ma bakaitu fa amlaitu dumu'a fa man bukati wa halatin lil qalbi min harkati shauki yace kukan ya kare ni na yi kukan ma har hawaye ma ya kare da ani saboda ka begina da nake yi da ani ya kiraye ni lin furaishi zuwa ga mahadar nan ta madina mai suna furaishi warabizi kuma tashar nan ta madina mai suna rabigu wata ibanci sauran sarki menene manufan waɗannan tashoshi da wannan mahada da suka kira ni manufarsu shine tafiya madinar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallam mudassawa biji mi bayar da cikakkun baya baye salaman gaisuwar aminci ta tabbata ala biyu ai a bisari jiyoyi guda biyu aliyun rijiyar sayyidina ali wa rumatu da kuma rijiyar rumatu amalli washin wa zai taimake ni ya lamince ni bikasin wato in samu in sha koda kofi daya daga wannan rijiya min bida'ati sabiqi daga rijiyar da ake kiranta bida'atu sabiqi mai cikakken gini salamun gaisuwar aminci ta tabbata ala zarqa'i ainin abu sari jiyar da ake kiranta zarqa'u ainin wanda take fitowa daga wuraren kuba wani dangure ne yawan da binai ana kiranta ja'fariya suna kiran wurin haka to shi ne shi yake mika gaisuwa ya zuwa ga wannan rijiya wadan samat wato wakat samar hakika wato idanuwan wannan rijiya sun daukaka alal huri abza idanuwan hurul in wato idan ruwan zarqa'u ainin ya fi kyau akan idan hurul in yan matan aljanna kaji soyayya ba an san idan ruwa ko in ka duba rijiya za ka ga wani wuri nan ne ruwan yake bulbulowa to wai wannan wurin da yake bulbulo da ruwa a cikin rijiyar zarqa'u ainin ya bi idan yan matan aljanna kyau ba rukan annabin ba rijiyar annabin ma ta bi yan matan aljanna to wa shauki
yace wa shauki wayyo Allah kaunata wa shauki wayyo Allah kaunata shauki ne lisalin ga dutsan nan mai santsi da ke kiran shi salu warabigi wayyo Allah kaunar da nake warabigu mahadar nan da ake kiran tarabigu salamun gaisuwar aminci ta tabbata ala kabril amin a bisa kabarin annabi amintacce warabigi da kuma raudan nan tashi mai albarka tunka wato warawdatin ka ga raudan nan tashi mai albarka tunka za ta rika nuna maka idan ka ji biya an wani irin hakki yantari wanda yake wulakantar da kullu bahiji hakkan duk wani tauraro mai kulluwa salaman gaisuwar aminci ta tabbata ala raudil baqi a bisa kaburburan nan da ke baqi'a fa innani domin cewa ni kullu atin wato fa innani domin cewa ni kullu atin wato duk wani mai zuwa wa baligi da kuma duk wani mai dawowa ya di salami ina ni ka gaisuwa ta isa da ita zuwa baqi'a kubuha soyayyar madina maha kaga soyayyar da nake wa madina maha ya shafi hubbal qura soyayyar dukkan alkayyu min sabiri daga cikin zuciyata zatu shimai a famalin dara wai kai wace maganar landa wace maganar landa ana maka maganar madina kana kawo kuma wani rudani zatu shumui amalan da nan wake maganan landan zatu shumui ma'abociyar fitulu albawazigi masu tsananin hakki wace maganan su ana maganan madina kana kawo maganan kauye ai landan kauye ce ai kauye ce ai warai kuwa injila ba a kauye ne ai maka ce maka madina ai magana ta kai so laka hubbuha soyayyar madinatul munawwara ne dadin kamshi mahabbar kura ta shafe soyayya tun wani gari min khawadiri daga cikin tunanina famalin dara za ta shuri wace maganan landan mabociyar fitulu albawadigi masu tsananin haske wadalika kaga wannan soyayya da nake wa madina min hubbul habibi ya faru ne daga soyayyar da nake wa masoyi fahabbuhu kaga soyayyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama mutawaqqin da fahimtul qalbi duk sa'ad da aka jefa shi a cikin zuciya kowace iri a azama da dake zai zama mafi girman mai damejin ƙarya da munafici wato duk zuciyar da aka saka san annabi sallallahu alaihi wasallam shedanin zuciyar ya shiga uku da nafsu da hawa da duniya sai dai su kwashe kayan su alayhi salatu llahi salatin Allah ya tabbata a gare shi kuma salamu sannan amincin sa wa yusbugu albarkar wannan salati arina qalbul abdi zuciyar wannan bawa min sauri sabiki daga mafificin duk wani mai rini shi ne Allah sibgatallah wa man ahsana min Allah sibga wanda ya kai Allah iya rini marina ba fari suke rina bai koma baki shi Allah baki yake rina bai koma fari kaza kuwa ne ba mai rini irin Allah zuciya baƙaƙen yanzu yanzu na sai rina ta kawai ƙwarai kuwa yanzu ba damunan baƙaƙe yan Afirka amma duk Larabawa ne mu a wurin Allah Allah mana akwai Larabawa a can kuma baƙaƙe ne a ranar kiyama za ka gansu ومن هده تبيض سود وفضل هده زود أقوام لآم من البيد وهذا بحمد الله تصريف ربنا صلى النبي شيني كو صلى الله عليه وسلم شيني حكيكما بفاتا طب
alayhi salatu llahi salatin Allah ya tabbata a gare shi kuma salamu sallan amincin sa wa tastasiru wannan salati ta timbike al'ada makiyana a duk inda suke min kulli za'idi daga dukkanin wani mai karkacewa alayhi salatu llahi salatin Allah ya tabbata a gare shi kuma salamu sallan amincin sa wa ukusa atfa tar da ni kisal anwari riga irin ta hasake min kulli sabigi daga dukkan wato riga ne cikar saka daga dukkan riga ne cikar saka akwai hasake iri iri ilimi haske ma'rifa haske walitaka haske ga sunan hasakin da yawa to a bani rigunan su duk wani haske a bani rigar isa albarkar wannan salati alayhi salatu llahi salatin Allah ya tabbata a gare shi kuma salamu sallan amincin sa wa ali da iyalan gidansa wa sahabin da kuma sahabbansa an gari wadanda suka tsawatar da kullu baligi dukkan wani malagaggi sahabban annabi su suka tsawatar da shi su nuna mai yaba Allah in baka mai shauta لا إله إلا الله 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 جئت ولو الفالحان يعرف صلى لا إله إلا الله لا إله إلا الله أرك الشيم شيخ رضي الله تعالى عنه وارضاه عن النبي آمين يجي أرك الشيم أجراء ورشو أرك الثاء أجراء الغبص شهدت ناي الكوري ناشي داكم أنا تبتا بأني شيواني برهم عبد الله أم كفو واتوزن تبتا
ala ruddi abisa soyayya ta li ahmada ga annabi ahmad ushra'i ta alayhi salam wala ulfa baza a taba samu na ba an kufu ina mai warwarewa li ahadi ga wannan alƙawari ka dauka Allahu akbar uddaka ya rasulullahi ina sanka ina kaunarka kuma ina bijanka hukman wata irin soyayya nake maka la yukallafu amruhu ba a iya iyakance lamarinta soyayya ta da annabi ba za ka iya iyakance ta hali ma al-mustafa la aqala yudrikuhu haka ya faɗa wuri hali ma al-mustafa hali na tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam la aqala yudrikuhu hankali ba zai iya sakashi ba so daga soyayya da nake wannan Allah la yukayyifu amruhu wato ba za a iya kance lamarin sa wa kullu yahaka kuma ina san duk wanda yake kaunarka aw man yahaddithu kuma wanda yake ba mutane labarin ka shi ma ina san shi fa da yaci ka ina ma dai ni din nan alqal mustafa ina ma dai a ce ni din nan alqal mustafa wato na hadu da annabi abin zabi ko kuma ka fara ala'i waji abisa cewa ni karkatacce ne kuma wannan tawazu yake duk da na san cewa ni karkatacce ne falaiki falaiki to duk da haka dai ina ma dai a ce cewa ni alqal mustafa ni hadu da annabi abin zabi alqarma wanda yake gwarzan ta dauki laitahu ina ma dai shi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yanfusu idan ya hadu da ni yanfusu yayi tofi dari ake zuciyarta dahari tsawon zamani na ina ma a ce duk ran da muka hadu yadda jibril ya buɗe zuciyar sa yayi tofi shi ma ya buɗe zuciyar ta yayi tofi a ce kuma yayi ko kana jira ne a ce ma yayi bi hubbi rasulillahi da soyayyar ma'aikin Allah sabat ashirati jama'a ta da muqaddamaina da khalifofina suka zama shuwagabanni wa nasibi da yayana da almajiraina wa man yar'a zimami da dukkan wanda yake kula da alƙawarina wa yamkutu mai tabbata a kai wato duk wanda ya rike alƙawarin shi za ka yi ya daukaka menene alƙawarin shehu din shine taqwallahi fi sirrin alaniyati tsoron Allah ciki da waje imtithali awamirihi wajtinabi nawahihi ka dinga bin umarnin shehu ka dinga gujewa hana-hanansa wa ijtima'i lis-salawati al-khams sannan a dinga ganin ka a masallaci kana yin sallolin nan guda biyar wa qira'atul wazifati sannan a dinga ganin ka a zawiya ana wazifa da kai wa zikrillahi sirran wa jaharan sannan a ganka kana zikirin Allah wani lokaci a ganka kana yi ana jin murya wani lokaci kuma a ga calbi a hannunka kana ta ja kana ta ja kana ta ja wata lawatin qur'ani sannan a ganka kana karatun qur'ani wal amali li talabil halali sannan a ganka kana kasuwanci ko aiki ba haka kawai ba ka zama yau mutane nauyi wannan ba koyon washi bane shi yasa yace man yar azimani ka zan mutane ba su da adalci ko kuma ce mu mutane ba mu da adalci in ba haka ba abubuwan da yake faruwa wallahi ba wanda yake danganta shi wannan kalaman ayyukan nan da samari suke ya riga ya tsara mana duk yadda ya kamata ne kawai mutane ne suka ki suka je suka fada wani layi suka suna aikata wasu abubuwa sai a ringa debo kazantar ana ya babu shi a ce wai shi ne koyawa mutane yanzu dai ka ji abin da yake bi hujjar rasulullahi sadat ashirati da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jama'a ta suka zama shugabanni sannan ƴaƴana wa manyan azimani da kuma wadanda yake wadanda suke kula da alƙawari ya to alƙawarin shiru kenan wadannan tsoron Allah kula da ibada wazifa yawan zikiri salati ga annabi sallallahu alaihi wasallam sana'a ko aiki wanda yake alƙawarin shehu ba zai zo na haka kawai ba saboda ka duk wanda yake bin umarnin shehu zaka ga bai shagaltu ba sai da wannan wanda baya bin umarnin shehu
shi kuma daga gaban da ga dama yake shi ne kaje na yan hakika yan wane ne yan wane ne yan wane ne yan wane ne mutum ce shi ba zai sanna ba sanna hijabi karatu hijabi wane ne hijabi wane ne hijabi ya halatta haram ya haramta halal shi kuma shehu amma ba bisai sai ba ma goce ta kobi ba shi kawai ya fada wanda ya ga dama yayi wanda bai ga dama ba kare an wuce wurin na'am يرد رسول الله رسول يرمى إن الله مدينة مدينة تاميسونا مدينة الجديد مكان القلب الفريد وليكوا تعالوا تكي نوككا على المدني أبسا ثورا براني والأمثال أبسا ثورا قرورا والأمثال دمن يمن ينبراني والخير كاقا الخير يهدسو سيفا روايك أشكم مدينة كولك الخير سيفا روايك أشكم مدينة كولك تعالوا وليكوا برد رسول الله كسوير مأيكين الله منارتي حسوميا تا تعالو وكشي حسوميا المثلا تينا تعالو ترك دوكك منارات ملك أكان حسوميا دول سركي أهدك واند القورنك الدهر متكر زامني ينكف يارغا يور وريشي duk wani wanda ya warware alƙawarin ka Rasul Allah to aga hasumiya ta tana ta daukaka akan tashi duk wani sarki wanda ke zalunta mutane ko wani shugaba alayhi salatun lahi salatun Allah ya tabbata a gare shi kuma salamu wannan amincin sa salatan wannan salati tudiyar kabara a haskaka kabarina sa'ata ujdasu a lokacin da za a burne ni عليه صلاة الله صلاة الله يتبتع قريشي ثم سلامه سلام من جنسا وآل دليالا جدنسا وسعد لكم صحبانسا تهدسوا تهدسوا ودندسوا كبام العذاري بالهديث تهديسا من ظن الله وتتحدسوا ودندسوا كزن ترجم بالهديث بإذن مقنقل من ظن الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله Allah wa
shine mafi karfin dukkan igiyoyi baki ɗayansu
ويا مصطفى يا النبي ابن زابي ويا مصطفى الاكوان يا ابن زابن كسنتتو واتو ملائكو روحاني الجنو متاني شهدانو دبوبي سنتري سنتاني اتاتوا قورمو دكال ابن كسن كسنتتشيني يا زابا النبي سيداك الدنيا aka zo duniya sai mutun da aljan suka juya ba amma su sauran suna nan akan alƙawari kowa annabi ya zaba sallallahu alaihi wasallam ya sayyidal wara ya shugaban talikai manan wara al-wujudul mutlaqul amm shine wara duk abinda ba Allah ba shine shugaban shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shugabanci halitta baki da na'am bisara ne ka wato ya sirral ilahi ya asirin ubangiji bisabul umurahu wanda shine hakkin ubangiji kaje aku minallahi nuru bisalaka ina roƙon Allah saboda asirinka wajanka da kuma albarmakka da ma ce tawassalu bi jahi fa inna jahi indallahi azim ya sayyidu ya shugaban halitta ahmadu bishara isa sallallahu mustafa Mustafa annabi abin zabi sallallahu alaihi wasallam Ahmadu mafi godiyar halitta Muhammadu abin yabo sama da kasa sallallahu alaihi wasallam Ilahu al-arshi ubangijin al-arshi jazaka ya saka maka da alkhairi ya khayra mursalin ya biyayyan manzani wasilata al-uliya kaga wasilar sa mafi girma wa anta biha aula kai ne ka fi cancanta da ita wasilar Allah mafi girma to kai ne ka cancanta da ita sallallahu alaihi wa sallam da'awtu bika al-maula da'awtu al-maula na roki ubangiji al-ali madaukaki jalla sha'anuhu wanda sha'anin sa ya daukaka duka saboda albarmakka likan yakshifa albalwa na roke shi domin ya yaye masihu wani tifu lilbabiya mai tsarabantar min dagun guri na wato wani tifu lilbabiya ya bani annabi ke sallallahu alaihi wasallam na roke shi ya yaye masihu da balawoyi kuma ya bani annabi hudan ya bani shiriya wajadan da baiwa amran ya bani damar yin umurni da kyakkyawan aiki wanahayan ya bani damar yin hani daga barin aikata mummunan aiki warahmatan sannan ya bani tausayi wa afiyatad darain ya bani cikakken lafiya duniya da lahira shi ne a duniya ma ga kura darain ke na at-tauhid wa to tauhidi wanda yake tauhidin masana Allah tauhidul khas ake kira shi wa ya'budi shi tauhidi mana hakika anan hakika ake magana kaji sufi ko aina ka gani duk inda ka gani indai wanda ya rubuta da tabar sufi ne kaji yana magana tauhidi hakika ake magana shi ake kira at-tauhidul khas tauhidi ke bantacce wanda masu kokolwar tunanin ci da sha da jima'i da bacci ba za su yi gane shi sai saka ga kullum masifa tana faruwa ai so da mutane ci da sha da jima'i da bacci suka sani sai ka samu su shedani yara suna yi wasa ba sai ake da kokarin ta da sakar ya ci wai hakika ba wannan bane hakika ba wasa bace shi ne ilimin tauhidi ke bantaccen ilimin tauhidi shi ne shi wuce addu'a wannan tuta ta hakika Allah ka daukaka ta da albarkata amin ya zama tuta hakikata daga sama saboda ni saboda shi wai shiryar da bayi zuwa ga ma'arifa sanin Allah ala na'ati shuhud wal iyani la ala na'ati dalil wal burhan akwai wanda ya san Allah ta hanyar shaidawa da gani kurkuru akwai wanda ya san Allah ta hanyar labari da karantawa mafi yawanci waɗanda suke kishin Allah suke tarkici suna zagin bayin Allah ai sun karanta Allah karanta shi suka yi tar saboda karanta shi da suke sai suke kishin shi sai suke kare shi su kuma waɗannan shuhudi suka samu
yasa wanda yaga abu in zai fada da wanda ya karanta ba da yin su kyau wanda ya karanta da wanda ya gani in za su ba da labarin abin ya kake gani eh akwai bambanci to su sufaye sun gani ne su kuma malamai sun karanta laysa kabru kal iyali ko kal muayana saboda haka shehu yana so ya daga tutar tauhidi domin ya shiryar da bayi zuwa sanin Allah a bisa shuhudi da iyali ba a bisa dalili da burhani suna cewa ala kullu shay'in ma khalallaha ba'ilu fa kullu na'imin la mahalata za'ilu sani duk abin da ba Allah ba ƙarya ne duk wani dadi babu makawata za a rasa shi amma banda dadin sanin Allah da dadin samuwar Allah tabaraka ta'ala shi wannan ba a rasa shi shi wai yana faɗa da kansa a wani wuri yana cewa tarfau rayatul haqiqati bina tarfau rayatul haqiqati bina bil mulki wan nuni aliyati bina Allah ka daga tutar haqiqa da mu dan albarkar suratul mulki da suratul nur kai wa haqiqa kyakkyawan gini albarkacin mu ba wannan ginin da kin yi sallah ba da daina karatu da shaye-shaye da fasikanci ba wannan bane haqiqa mutane da yawa suna zaton haqiqa barin sallah barin azumi barin karatu wasa warki zina shan giya zagin halal ubangiji tabaraka ta'ala wannan duk ba shi bane ne shi wai yana faɗa a wuri yana cewa katta da'a ahlus zamani li tarkil ilmi waddini liftiqa'il mali ربي هذا العبد الدعيه مناه باشتغال بالعلم اي اشتغال yace wai mutanen wannan zamani suna kiran junan su zuwa ga barin neman ilimi da sunan hakika wasu yan hakika amma wai a daina karatu a daina sallah yace ba wani abu ne liftiqa'il mali kariya suke munafikai kudi suke nema an biya su ne inji shehu yace rabbi ya ubangiji hadal abdu dalihu kaga wannan bawa mai rauni munahu gurinsa fishtigalin a cikin shagaltuwa ne fil ilmi a cikin neman ilmi ai yashtigali matakan nema ya shagaltu da ilmi matakan shagaltuwa saboda kan mabiyinsa ne yace babansa da ilmi kai yake kudi aka bashi dan ya bata mai suna na'am wasunnatun yawa yace wai alubiyat tauhidu ya Allah ka daukaka tutar tauhidi da mu wasunnatu Allah ka daga tutar shari'a ita ma ita ma da mu wannan tauhidi haqiqa wannan sunnatu shari'a Allah ka daga tutar haqiqa da mu Allah ka daga tutar shari'a da mu allati wannan da take irtifa'ul jahli ko da dagawar jahilci bil jahri har afa wato irtifa'ul jahli dagawar jahilci da yayi afa har ya boye shari'a ne sun jari wannan jiya jahilci ya tayi sama ya daga har ya boye shari'a babba ma a garin ta da yawa sai a ringa dawo shari'a amma ba shari'a ba ce malamin shari'a na gaske wallahi ba zai zage wani ba zai sharri ba ba zai kadafi ba ai shari'a kayan annabi amma in ka kalli malaman shari'a da kyau a yau ka cire ilimin su da zakin bakin su wallahi sili ba za ka sai su ba sili wallahi ba za ka sai su ba ba su da nauyi kwata kwata cikakkiyar alaka da manzo Allah ba su samu lokacin da za su yi salatu ba su kuma su kira mutane da kyakkyawan manufa domin fahimtar shi duk kokarin su na danna malaman zamanin su ne su nuna sun fi kowa ilimi saboda harkar dukiya da harkar matsayi da kujeru su komo hannun su shine shi wace to jahilci ya lullube ma shari'a an dauka wannan zahirin abin da ake faɗi da bakin nan shine shari'a din saboda ka Allah ka dauka ka tuta shari'a da mu domin kuwa irtiba'ul jahli dagawar jahilci afaha har ya binne ita wato shari'a din fil jahri wan najwa zahiri da baɗini zaimun wato ya binne shari'a har ta kai ba a ganin shari'a a baɗini a zahiri ya wato jahilci ya lullube shari'a a baɗini hijabi ya lullube haƙiƙa an gane ko a zahiri
jahilci ya rufe shari'a, abadini hijabi ya rufe hakika. Saboda Allah albarkacinmu ka yayi abin da ya lille jahilcin da ya lillibe shari'a, ka yayi hijabin da ya lillibe hakika. Za'imun shuhar jallar dalar ce za ka ga malami muƙaddami wai shi shugaba ne. Ya ƙulbin nasa yana jan mutane, yana jagorancin mutane, amma fa ba zuwa ga Allah ba ne. Za ka ga mutum muƙaddami da zabiyayyar shari'a a hannun shi, yana jagorantar mutane a jahali balibin, wato yaqulu nafa yana jan mutane zuwa ga lagau da lahau da lalihu wariki da wasa da sakarci da gudui da hululi da ittihadi kwata kwata bai tarbiya ba, amma zai tarran dalo a cikin Allah banda magana banda dukkan da Allah babu abin da yake yi wa Allah jiki, yi wa Allah wuri, yi wa Allah iyaka, amma wai duk cikin sanin Allah ne. Sannan ya halatta haram, ya haramta halal, sannan asiri shi ne karama, asiri shi ne karamarsa, ƙwarai kuwa asiri shi ne karamarsa. In an taba shi ya kashe, in an taba shi ya kashe, su waɗancan manyan ainihin muƙaddaman rayawa suke, amma shi karama shi kashe ba yake. Ka ji abin da yake faruwa. Za'imun yaqulu nasa, za ka ga mutum wai jagora ne, wai muƙaddami ne, wai yana jan almajirai ne, amma banda haramta halal da halatta haramu da gului da ittihadi da hululi babu abin da ke koya mu sai makirci da kaidi da ƙarya da yaudara, ko kuma duk da sunan tarbiya da sunan haƙiƙa, wannan duk ƙarya ne. Amma a hakika me yace? A jahalu balibin shi ne mafi jahilcin ɗaliban aji. Da za a koma aji jahili ne da kiki, amma kajo shi ne muƙaddami, shi ne jagora. Amma a hakika a jahalu ɗalibin shi ne mafi jahilcin ɗaliban aji. A aji babu wanda bi shi jahilci a makarantar sanin Allah. Da za a shiga makarantar sanin Allah jahili ne, amma ka ji na tarbiyyar mu a cikin hakika. Amma hakikar sa kar a yi sallah, hakikar sa kar a yi azumi, hakikar sa a daina karatu, hakikar sa a sha giya, hakikar sa a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza. Allah kyauta. As-sayru zuba qad balaga as-sayru zuba, hakika fa tura ta kai bango, amma tsibirin ko kace ruwa ya kai tudu. Hakika ruwa ya kun ya tunkuda ya kai tudu, kaga dole ya gangaro. Tura kuma ta kai bango, kaga dole a dawo. Saboda to yanzu shi bai ce halin da ake ciki dinnan, tura ta kai bango, saboda kowa ya dawo. Ruwa ya kai tudu, dole ya gangaro, halin da ake ciki kenan a wannan zamani. Na'am. Ammatul balwa, masihu sun cika duniya. Hazincin shi yace na yi bakin ciki. Lima alkaru da abinda nake gamuwa da shi na juya manufofina, wara ana juya ne manufofina, a gane ko salikai almajirai na cikinsu su zo su lalata hakika, su dinga faɗin maganganun ƙarya su ciro wannan ne hakika, har ta kai mutanen gari ma sun ɗauka hakikar fasikanci ce. Su kuma majzubai su zo su dinga faɗin maganganun banza, su kuma suna kwande mai shari'a. Alhali ni kuma duka ɗauke nake da su, ni ne ƙaramo su shari'a ta hakikati. Amma ga shi yanzu an zo an juya min manufofina, an canza su. Salikai sun rike shari'a sun rushe hakika, majzubai sun rushe shari'a sun rike hakika, ni kuma duka biyu nake su aiki. Hakika a hannun dama ne, shari'a a hannun hagu ne, dole a yi amfani da su. Shari'a jiki ne, hakika rai ne. Warabbiya, amma kaga Ubangiji na kashifun, wato kashifun mai yayewa ne jami'a kurobi, ga dukkan damuwata. Wajtirabal huda, da kuma bakuncin da wato a bakuncin da shari'a ya shiga a wannan zamani.
al'ala wai yau shari'a ita ce ba kuwa abin mamaki yau shari'a ta zama ba kuwa saboda kan ya roƙon Allah yayi damuwa ta yayi dukkan bakkan ciki na kuma yayiwa shari'a wannan bakunci da ta shiga wato wanda yake mai girma wanda shari'a madaukakiyar shari'a yau ta zama ita ce ba kuwa yau kace kai dan dalika da sai daga garin ka dan bidiya shiriya ta zama ba kuwa an juya ma'anar hakika ta kuma shan giya da zina yan hakika wanda suka bi kowa sallah suka bi kowa ibada suka bi kowa ilimi ana kiran su ahlul hakikati al'arifu billah yau maguzawa da mashaya da fasikai wai su ne kan hakika kaga wannan shiriya ta zama ba kuwa kuma an juya al'amari ya dawo ya koma wani abu daban kuma wani uku saboda ka shi wani ina faɗa yi a wurin Allah libarci wato ina roƙo ubangiji tabaraka wataala ya taimake ni littadaruki wato ubangiji ya taimake ni littadaruki domin ni kuma in taimaki addini laitani ina ma dai cewa ni ara wato in gani da idanuwa na ratar islam cewa tutan nan ta musulunci ta'ala tana ta daukaka ala ubiya ta madaukakin matsayi da mitu ina kwadayi lidarki wato ina kwadayin a taimake ni littadaruki domin nima in samu in gyara ko kuma in riski abin da ya lalace in gyara shi laitani ina ma Allah ya nuna min in gani rayatul islami tutan nan ta musulunci ta alutar ka daukaka alal buya a ba samu daukakin matsayi yaqinan wato tabbas bi anna al-mustafa yaqinan tabbas na sakankance bi anna al-mustafa cewa annabi abin zabi sallallahu alaihi wasallam ala ya fada sadiqan yana mai gaskiya abin gaskatawa lau biduku isa ce wallahi annabi isa zai riski fara sahabin wato biyayyen sahabbai ala al-mustafa abisa tabarki wanda yake mai kyau wannan hadisi وقال الله صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ليدركن عيسى ابن مريم في امتي خلفا من حواريه نارن ده wanda rai nake karkashin ikon sa annabi isa dan maryamu idan ya dawo karshen zamani zai samu wadansu jama'a da suka fi hawariyawan sa nagarta a cikin al'umma to shine kaga wani yana gwada maka ko da hayaniya yan boko haram sun bayyana yan hakika sun bayyana yan tafina sun bayyana babu abinda zai hana annabi isa ya zo ga wadansu jama'a da suka fi mutanen shi ba zamanin ba zai canza ba duk wanda zai shakiyancin sa ya ce shakiyancin sa mutanen kirki suna nan har yau kullu man dinuhu kafa ayya isa abun alfahari kullu man dinuhu ga dukkan wanda addinin sa ya zama hadhihi hadisatu wato wannan addini na musulunci bi an yi shi bihar karna cewa karnin da yake ciki yayi kama almuzakka da karnin nan abin tsarkakewa fati bushra hai wannan ko ai bishara ce la in bada alislam wallahi idan addinin musulunci ya fara dauri gurbati a cikin zamani na bakunci asara da musulunci ya zo mamaki yake kaji ba wai Allah daya dan da kake ta magana Allah daya yo alloli 300 ne ba har yau sun kasa biya mana bukata balle daya ana kama mamaki wai Allah daya ana mamaki ana juya to yanzu kuma in kace Allah biyu ne kai ne abun mamaki ko uku an tabbatar Allah ne to amma kuma iko Allah sai a sake dawowa waɗanda suka rike addinin da kyau suke kan abin da ake so din da suka wuce sai gane kallon su sai a musu suna a ba su wani suna a rinka kallon su ana faɗin suna wai su ne baki balla fa ashirari wai shike nuna su jahili ashirari fasiki wanda ba kowa bane shi addini sai rinka nuna su kaga su ne kaza ko kai ce kaga su ɗan zikiri kaga su ɗan kabaru kaga su ɗan hakika kaga su ɗan duk wannan haka Allah yake farkon bayyanan musulunci yin sabon manzala sun ce nuna su aiki sunan su ne su ne su ne masu cewa Allah da yin alin su ka su
cewa suke Allah ɗaya ne ka gansu ana mamaki to yanzu kuma in mutum ya ce Allah biyu ne ko uku ya ce ka gani ka gani shi ne cewa yake Allah uku to kuma yanzu gashi abin ya dawo kuma ya canza wanda ya ce Allah ɗaya ne ya tabbatar da Allah ɗaya ne har a cikin aiki shine bako kuma shine bako saboda me dama manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wa sallam bada addinu gariban wa sayudu gariban duba din gurafa addini ya fara bako da sannan zai ƙara koma bako aljanna ta tabbata ga waɗanda suka zama baki a zamanin su ka zama wani bako har da gurga ba musulmi wani irin ba musulmi ba a cikin ɗariƙa kuma zuwa ɗan ɗariƙa su gurga ka wani ba ɗan ɗariƙa ba ka fi su wani ba ba amma kai ne ba ɗan ɗariƙa ba to haka zamani yake haka Allah yake Asana ya kusata gare mu nara wato mu gani amran nara amran mu ga al'amari ya bi gulahul mahaya wanda zai dadada mana rayuwa maza ka sarka dan yarge Allah ya nuna mana abin da zai san rayuwar mu ce dadi wannan fitintunun da za ka wadda su ma dinul haqqi wato addinin gaskiya mata ja duk lokacin da yazo ya bayyana a duniya asbada sai ya zama me damejin addinin ƙarya duk sanda addinin gaskiya ya bayyana to sai yayi damejin addinin ƙarya fa ada daga baya kuma shi ma sai ya sake komawa bako kuma shi ma wa hawa fi al-udwati al-quswa al-hali yana cikin tsoron girma da daukaka amma kuma sai zama bako sai zama wani iri haka da mutum suka rike shi sosai sai zama baki har zaka iske wasu manya ma sai su daina fita daga gidajen su da yawa manyan bayin Allah karshen rayuwar su sai kaga sun daina fita saboda su suna tausayin mutanen zamani ko kuma yana ganin su wani iri yayin wani yan bid'a ko har ne kirkira musu wasu maganganun haka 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 Allah yake nusa'ilu rabban muna roƙon ubangiji jalla mai girma da daukaka izzata dinina ya daukaka addinin mu waya dumago aidan kuma yayi damejin addinin kafirci jaharatan abiri akhirat duniya karshen duniya صلاة وتسليم عليه أرى بها سريعا بجاه المصطفى سند الأقوى لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة من سلاها أرى بها جميع الذي أرى على وفق ما أرى لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله فمن لي بتبليغ سلامي إلى اللقاء فيا جسم ما أدنى ويا دمع ما أجرى لا إله إلا لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله طيلاني وأنقاسي وتسي ولغلقي سيند لحمده حنيني إلا اللقيا لا إله سلام على الهادي ببدء ومقتل
zamanci lahu na lamunce wa manzon Allah sardar mada'ihi jiran tebu a gare shi rajiyan ina kwadayi ina fata kabula sana'i manzon Allah ya karbi dukkan yabona wal husna wal ziyadata wal husna Allah kuma ya bani aljanna wal ziyadata kuma kara min da ganin zaji الهود الذين أحسنوا الحسنى هو زيادة الحسنى المسوبة الحسنى في الجنة ساكمكو كتشاوة في الجنة كده أما زيادة شيني أباك أبن جفائي كده كي كاي سنو لي كاي قومي قو تكاشي كال جنة توسي أكارا مكدا أبن جفائي كده أبن جفائي كده وقومك تشي الحسنى معرفة معرفة شيكما زيادة shuhudin zaji ganin Allah ganin Allah idan yan aljanna sun shiga aljanna Allah zai tambaye su kuna san gani yau ubangiji kai kuma to me za a kara a nan kuma ga kaza ga fara ambato a cikin iri fara ambato ƴan matan su da abuwa kuna san kai ya ubangiji muna so sai ayaye jabi kawai sai sai ga Allah manzan da ce daga lokacin da su manta za su manta ma sun taba jin wani dadi kamar wannan ran ganin Allah ya fi komai dadi ya fi aljanna miliyan 1,000,000 ganin Allah sau daya ko da yake wani bai san wannan ba to amma wani shi ba inda ba ga shi da ba ni jinki ba da mata kana mata bai lokaci ne kawai to Allah ya samu gaishe shi yasa kan shi ba za mu je gaishe shi sannan shuhudi ga zati wanda ba ya shiya sannan shuhudi ga zati wanda ba ya shiya alaiko okay ilahi alkalumana wa ankasi da tawadata wa birsi da takadduna wa laklaki da gudan harshena tahinnu dukkan su suna karsashi da andai saboda yaban da nake yi ga manzon Allah hanini wato irin karsashin da nake yi haka alƙalimi da shi baki ina kuka alƙalimi na ina kuka ina kuka tawada tana kuka ina kuka ta kadda tana kuka Allahu ta'ala gaban masoyi hani wato irin karsashin da nake ilal luqya zuwa ga saduwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda nake so in sadu da shi haka alƙalimi na ma yake so in sadu da shi haka nan ta wada ta ma take so ta sadu da shi haka nan ta kadda ta haka nan harshe rajantu ina kwadai من المندوب لك عن نبن دنكي يبو فوزيا فوزيا يبان ربوتا تا بالتي واتو انا قد ايدك قريش يربوتا الدني بالتي يبان ابن ديكي المادهون لك ما سيبوك باكي دا تكاسر عنها شهي دور دورو انا هذا قبل وانا كجرا ولا جروا انا لك عدو كجرا تانا شا بسم الله ناتوبا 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 واني متو wanda bai san Allah ba in yaji wannan zai dinga ambato suwana ba suwana ba azan akwai munafikai wanda su kome kamar a yanzu to wani ba za a ce ma ya ma kwale ne to wani ba ana maka maganar Allah kana maganar wani ba Allah bane mai ba wani to ya bayar ba shi kenan ba sai a wuce wurin Allah kyauta amin ya bashi wala garwa babu mamaki dan Allah ya bani kashi ba wala garwa babu mamaki dan Allah ya bani sosai salamun gaisuwar alinci ala alhadi wato wani zai mamaki ne ci a to yanzu ina su imamul busiri ina su yusufun nabahani ina su alfazari ina su wani ina su wani ina su wani kashi kuma shi yana cewa annabi ya bashi abinda ta tsara alhal majuna tace wala garwa wala garwa ai sanin da yawa annabi ba su masa ba ko kai ne yanzu muka zo neman alfarma a wurin wani shugaba amma ka fi ni sanin shi ka san kadarorin shi ka san kamfanonin shi ka san makaman da ya rike
ni ko ba abin da na san ni na zo ne kai ba ni jari ai kyautar mu ba yi daidai ba shi ma ya san ka san shi in ya bani miliyan 5 to kai sai dai a ni miliyan 50 a dan kwarai kuwa kwarai kuwa dan ya san kai ma zaka iya bani wannan miliyan 10 ko miliyan 20 ne ya sani saboda sanin da kai masa akwai abubuwan da ka kwata daga alfarmarsa kai ma kana iya bayarwa to ya san ba irin karamar kyauta za a yi maka ba to sanin da shi yi masa shi ma ya san matsayin dole ta kasar an har maji salamun gaisuwar aminci ala lahal ta tabbata bisa annabi ne shiryar da halitta bi babin da farko wa ma ta kuma karshe salamun gaisuwar aminci ala mubtada ta tabbata bisa zababbe bisa zababbu hidiman hidiman tuntuni wala sharwa ta ji annabin da bai da kishiya tuntuni zababbe ne bai da kishiya albi zuciyata tamama talibi sahara amada katarnan annabi ahmadu bushra isa za'iman wajhi jikina kuma za'iman ya maraita ma al'ajsan tare da sauran jukkuna ashidu kayima makin bima alka wato girman abin da jikina ya hadu da shi daga tsanani jikina ya hadda walahalu da tsananci tsananci da abubuwa iri-iri to kai mamaki ko ba a gaya maka ba irin matsaloli da tsananin da jiki na haɗu da shi a cikin wannan maraita da ne zuwa ga Allah sana'i alaihi yabona da nake yi a gare shi gutu kalbi shi ne abincin zuciyata domin cewa ni hayati matakar rayuwata alatta hayani ina bisa ɗimuwa da shauki da kuma ƙauna zikira da yawan ambato rayuwata ke kullum a ɗimocen ki da Allah kullum kullum a ɗimocen ki hajo yana faɗa yana cewa mashaya giyar soyayyar annabi kala kala ne wani a ƙaunar annabi burkutu yake sha wani gwamni yake sha wani kuma ruwan kwakwa wani gwana ya sha amma ni whisky ko tabo wani ne babban whisky shi ne sakintu da khanjari da shurki da hali haka yace sakintu da khanjari da shurki da hali ba tsohuwar giya ba ba sabuwar giya ba irin ta zamani tsohuwar giya na sha har yanzu ban watsake ba ranar kiyama ma a fice zan zo wannan giya ta soyayya idan baka sha ta Annabi ba za ka sha ta Zainab ana kaida duk mutumin da ya girma yake da hankali to ka'ida sai ya sha giyar soyayya in ma giyar ta zama giyar soyayyar kuɗi in ma giyar soyayyar mata in ma giyar soyayyar mulki in ma giyar soyayyar Annabi to shehin mu ta Annabi ya sha mu kuma tashi muka sha a gani za a haɗe a can ke to salimun wato ni ba ni da wani masoyi ba daɗi siwa mana habbani ashe wanda yake so na le daɗi saboda soyayyar manzon Allah ni ban da wani masoyi duk wanda kaje yana so na saboda Annabi yake so na in ba saboda Annabi ni ban da wani masoyi jafani duk wanda baya so na saboda Annabi ya mun wauta jahara a fili abin yake kiki fashaki idan kana neman shaki matsiyaci ilal ashka to kaga wanda yake so na ba dan Annabi ba wannan shine matsiyaci har tsiye shi ta kai shi zuwa ya zama shine mafi tsiyar matsiyata wannan baitin fadar da yake ya samu yi waka me san ka ba dan Annabi ba barhama bai sanya ka ta ba ba ke ce ba me san ka ba dan Annabi ba barhama bai sanya ka ta ba to daga wannan baitin
Allah ya ji gani shi Allah ya gafarta mishi to kaji khalilus ya man habbani yi gari zakaratul ladhi na tuna da annabin da yake min zikrihi daga ambatan sa ne wa widadihi da kuma kaunarsa safari ya wakati lokaci na ya samu tsarki wal madinatu madinatul munawwara ta yi tsarki wal badaha ruwan makka su ma suka yi tsarki widadin kaga soyayya gairu huddu muhammadin duk soyayyar da ba soyayyar annabi muhammad ba zalamun duhu ce kawai alayhi salatun salatin Allah ya tabbata a gare shi a kiran dare har karshen zamani nan tunha har abada ba za ta sharu ba zaramun kaga bege kuka da hawaye saboda soyayya ila ghaibil amin zuwa ga wani ba annabi amintacce ba safatun sakarci ne da wauta alayhi salatu ka dinga kuka kana kuka ana rarrashi ka ba ma san me ba rubutu ko ana baka hakuri ana baka tsumma kana wai mutum na wane ne wallahi ta yauri maganan banza maganar wuti kajiwa shine shi wai ce tabatu wannan sakarci kenan sakarci kenan ai soyayya da yin kuka ila gail alil ba zuwa ga wani ba annabi ba safatu wannan wauta ne alayhi salatun salatin Allah ya tabbata a gare shi kullu waqtin a kowane lokaci biha da albarkar wannan salati na haya ke rayuwa cikin aminci salati na shifa'i ma salami tare da gaisuwa ta kilahuma dukkanin su guda biyu shifa'i sune suke warkar da ni alaihi aliko da salati da salami sune magani shifa'i in ban da lafiya da na yi salati ga annabi da na gaishe shi sai in warke kawai waɗannan biyu sune magani na kai ma in ka kai in ka ji wani ɗan zazzaɓi jika suka sha shikenan kawai in dai ka kai shikenan kai ma sha su ka sha salati da salami sai ka warke alayhi wato salati da aminci su tabbata a gare shi wa sahabin da sahabbansa kuma daulatul kubra sune daular nan wadda take mai girma haka kadriyar gidajen azimi to mun gama diwani na nawa kenan diwani na hudu kenan shine a ausaful ura yanzu kuma za mu shiga shifaul azkari fi madi khairul anani sallallahu alaihi wasallam Allah ya ja kwalin mu zuwa lokaci samu kuma shi ma mukammala shi ya rabbi ya rabbu ya rabbu ya sabbi kun muji sallana ya wa'il ahadi يا برو يا ويترو يا عين المرادي أجل يا من لا له شبه كلا ولا ولد عجز أبيد نوفر رشكربه أبدا يا من لا شبيع له حقا ولا ند أنت الجهاز لكل خائف وجل يا رب يا حق يا من لا له ذب فرج لأمة خير الخلق قمهم ولا إله نسب ولا عظيم المصطفى المشتفى المكتار في الله محمد الطاهر الأعداد يا حمد صلى وسلم على خير ورى بلال محمد الالي اثر السلام اللهم صل على سيدنا محمد عن فاتي ما ربي ورخاتي ما طرق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم على اله حق قدره والبلال العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.